ربنا باوا هلا تاوا عند ربنا باوا هلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم وزا لك ديدي وزا وزا kana lafiya? Lafiya kalau. Alhamdulillah ya harkoki a ayyuka. Ya gari ya al'amura. Alhamdulillah. Ya yara. Alhamdulillah. Ai da rana daga kake tafi. Ai musamman na je mutuwar nan da ta taba mu dinnan. Ta namo. Musamman na tawo zo maka gaisuwa. Allahu akbar. Shi ya rasu Allah ya tikansa. Allahu akbar. Mu bawan Allah. Mutumin kirki. Ai ni akan wa mutuwar mu. Gaskiya saboda na ji da kai ce mutuwar mu gaskiya kuma na yi asarar mutum to ai babban amini na ne Allah ji kansa Allah masa rahama Allah gafarta masa abin isa ta yi ce to bari dai in takanar takar in zo maka har gida domin ma ga yau kuma in jaddada maka da cewar ka aure matarsa kawai ya alheri ka aya kai tunani sosai waza kai tunani ashe da ba kai masoyi na ne gaskiya ne ban sani ba gaskiya ne to ai baka sani ba ai da ma na dade ina tunanin in aure ta amma wannan shawarar ta ka ita take karfafa min zuwa saboda na ga take-taken don wannan nasa mugu wani baki dajen azzalimi saboda haka zan yi amfani da wannan damar domin an ce maganin duk karama zuzawa zan yi amfani da wannan muhimmiyar damar kwana in aure ta sankana ma mai komai kai na ga ya dace kuma kai ne komai alwala na dan wannan sa ba abin da zai yanga ba shi kaga na ma mai komai na ne kuma idan na samu ka samu kai baka rabba ni dai alherin dai ya tabbata a kan kai haka yake fitina wannan shawara da kai mun ta mun dadi gwaza gaskiya ne gwaza baban makani an gaishe da kai gwaza Allah na sa da gode gwaza na gode gwaza na gode yau dama ke nake ne to zan dan fita ne wallahi dan zaga ki kula da gidan okay to ya to yanzu ina zaka da ni kaina ba sai inda zan baka fa san inda zaka ce baka ce to ni na san inda zaka to ga mu inda zani ko ba wajen ladidi zaka ba kai to gaskiya dai wannan kin ka dai shawara amma tabbas ban yi tunanin haka ba amma hakan da kika faɗa na ganin hakan ya kamata dama na san dai ba zai wuce can ba haka bari dai zan duban Allah da zan nemi gidan sila didi insha Allah ki kula da gida da Allah umma ta zo ki ce mata na fita to ka dade ka bar ni kadai a gida a bar ni kadai din nan ba na so to ka dade Assalamu alaikum wa alaikum assalam barka da aiki alhamdulillah na gajiya alhamdulillah ya gida alhamdulillah
wai da Allah tambaya nake gidan so ta yarinya Ladidi ba sani Ladidi kuma a nan garin gaskiya dai nan taimako ta ci sosai ma wallahi baka manta sunan ba kuma wallahi ba wanda sunan ta Ladidi bare ne ya ce dai haka ko kai ba dan garin nan bane dan nan ne mana ne ai shi ne amma Ladidi baka ce wallahi anan dai taimako ta ci sosai nan amma ka dan dade shiga ciki ba za ka rasa wanda suka san gidan ba shike nagode yawwa ya ni wa to lafiya Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Wanda mahaukaci wa za ka sallama har su uku bai amsa ba. Bayan amsa sallama farilla ne. Wannan menene haka? Waye mahaukaci? Waye mahaukaci? Kai mai hankali ne da? waye mahaukaci Ba mai hankali ne kai? waye mahaukaci Da na rotse maka. Duk abin da ya zo mahaukaci da ya fi mahaukaci na mahaukaci. Inna lillahi. Bari in tafi. Fara bace kai ba fara bace a shi ko fara ce dai wannan ce shege ne kai. Kura ta san gidan mai babban sanda. Assalamu alaikum. alaikum salam tare to barka Allah malam abin sarka nake so in bayar da Allah a taya ni da addu'a. To me? Ina neman wata yarinya nake nema. wace ce Ka san ta? Ladidi har za ka bai sadaka wa taya mu da addu'a ba? har mu samu raina mu hankali yarinya da nake ce ya ka ban sadaka Kware kuwa. Ka san ta? saboda ta rena mu hankali san da nake wa Ladidi kowa zai iya hukunta shi akan haka wallahi To ka ƙara shiga harka ta ka ƙara shiga kuma wallahi a nan garin sa ɗan jagaliya sai ma mu ku rashin mutunci kar ka ƙara maganar Ladidi in kana so ka zauna lafiya kin banza ta lafiya. metu menene me za ka yi min ne da kake bi na ne me za ka yi min
Ladidi. Yawa sannu mama. Mama ya zama jikin ki yayi zafi, mama ya zami kenan. To Ladidi. Ya zami kuwa. Tunda ba mu da kuɗi. Bayan da za mu yi Ladidi tunda ba mu da kuɗi. Sannu mama. Bara to fito ko dan samu mana taimako ko Allah zai sa a dace. To Ladidi. Amma kada ki je gidan Malam Idi. In ga so suke. Su hallaka mu baki daya. Ni da bani da wahala mama. Ni zai kai ni gidansu. Ni ba gidansu zan je ba. To Ladidi. Allah ya saki lafiya. Amin mama. Allah ya miki albarka. Ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin mama. Ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin mama. Bari yanzu zan dawo. Mama sanni. Mama sai na dawo. Na miki albarka Ladidi. Yawa. Ladidi. Allah ya miki albarka. Amin alaikum salam. A'a. Ladidi. Ladidi. Baba ina wani? Lafiya kalau. Lafiya. Ya aiki? Lafiya kalau aiki lafiya. Ladidi. Ya na ganki haka cikin naki ba karsashi alamar kamar kina cikin damuwa. Baba wallahi mama ce ba ta da lafiya shi ne. Nace zo gurin ka taimaka mana. Ba ta da lafiya? Mene ne ke damunta? Wallahi ta kwana biyu tana rashin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba ku. Ai mu dole ne mu tafi iyalin mu. Domin ya riƙe mu da gaskiya kuma hannu biyu. Saboda haka ba za mu tafi garin iyalin mu ba su tafi yawa. Babu komai ne ba. Malam kin ji sanninki malam To ba wannan. Kuma a ce ina gaishe ta kafin samu kullowa. Ina gaishe ta. Yawa, ai mata ya jiki. To za ka ji. Ai mata ya jiki. Ai mata ya jiki. Ga damuwa kuma ga dama. Kaga ta wannan ɗan kuɗaɗen da nake bata. Ta nan ne zan kama zuciyar ta ji tana sona ba ta sauruwa da shi kuma wancan idin da gurin kaduwa sai zai ci gaba da gurin kaduwa. Alhamdulillah. Ba a gaya min da gaskiya. Ba a gaya min da gaskiya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ai, Idi? Malam soja. Ya, lafiya. Ya yara. Lafiya. Ai lafiya nake tambayar mai daki. Da na aika yaro. No. Sai yaro ya gaya min cewar ai mai gidan mai dakin naka ta ce ka taho gona wajen saran faskarin itacewa. Ta can ka biyo? Ta can na biyu. Wato Malam soja na samu labari cewa kana ta bin karkashin ƙasa akan kana buƙatar za ka aure. Wai da mun kai zagon ƙasa kake mun, ka ne mun annamimanci, ka ne mun makirci, kana ɓata ni akan wai wannan yarinya ta soka, bayan kuma yarinyar nan tun matan Malam Nomau ma ya so yana santa. Ina zuwa ka saurara mu. Tun kafin Malam Nomau ya san zai aure ta, Allah ne karanta cewar ma zai aure ta, amma yarinyar nan ne take so, ya zamanto cewa aka yi makarkashiya aka bai Malam Nomau. To saboda haka yanzu ni ne akan a haƙƙun
din wanda zan aure tun munafincin ka da a neman mun cika. Ita matar malam da take so ta aure ni nake so na aure ta, me naka a ciki? Me naka a ciki? Nace menene naka a ciki? Wato kada so ka aure ta ne dan ka kashe ta ko? Me ban sani ba. La illallah. Kai masarranci. Me ban sani ba. Ni za ka duba ya kai wannan sharri. To kai kaɗan ka ƙarya ka kuma tashi haka ja billahi la ilaha illa huwa. Kai baka isa ka auri matan malam nomawa. Ni ne zan aure tun da ni take so kuma ni take auna kuma mu zuba da ni da kai dan ga maka. Shaki ka sai koma darka. Wal kununu hauka dangi ka kuma irin haukan da kamar da shi kenan to ka bari idan ka ta haihu ka fito ta gabo wanda take so tsakani ne. Ni ba haka ba. Ya labarin ƙawani abinda muka sa ta yi ta aiwatar da shi kuwa ni ma abinda nake tunani kenan. Babu abori da sanyin jiki. Yawa ba abori da sanyin jiki, buga mata waya za ka yi miji yaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda. Ai, sannu da zuwa. Ya mai jikin da sauki. Sauki Allah ba ta lafiya. Amin ya Allah. Dama cewa ne bari in zo in duba ta dan na cika alƙawari. Ai ku gashi kun cika kuma na ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kwana nawa ta bata wannan aikin? Haka ne maka. Ga mata. Bari in yin tashi. Yanki ya zo ya tayar da ni. Dan kin san a tsorace nake yanzu ma haka. Me alakan ku da shi? Kai ka san ya san alakan da ke tsakanin mu. Ikon ana yi mai ki daga. Yaya tana ta ringi ba ta daga ba. Tana ringi ba ta daga ba. Mana gaskiya akwai wani abu da ta gaba tana ta ringi ba ta daga ba. Ba ta daga ba gashi. Ban gane ba ta daga ba. To gashi tana ta ringi? Ba ta daga ba, ba ta daga mana wayar ba gashi. Ina za ki je? Wa mahaukacin nan fa yana waje yana ta cikin mutane fa da sanya ba. A waje mana shi ya ga mata dama haka yake sani. Kada ki fita ne. Kun yi sharuwa na da mahaukaci. Na haɗina da shi. Kada in san da mahaukaci. A wajen kafa yake yi ba.
dama su ke ko sai bar na bayyako ya zama to idan na fita na baki a gida sai ki rinka fita ba ta da sani na ba ko ba ta da sani na ba ko ba wani guri zan je ba to ina zaki nace ina zaki ina so ki ko mutu me haki zaki ki wata da ma mutu man ina ruwan wani nace da ma mutu ina ruwan wani ka tuna mana ba aka bar maka ina da dan na je na duba shi ba wani abu zan iya mu saboda haka kar ki ƙara zuwa ba in na kuma jin labari ma je gidanta ranki sai yayi mugun baci kar Allah ya kama ka da aikata wannan au sai da ko miki turmi in kifa miki ki hau ki ringa min wa'azi ko saboda kin fi ni ilimi kin fi ni karatu ko zaki wa'azantar da ni ko to da yau sai yau dan ya miki billahi la ilaha illa za ki ga irin yanzu miki saboda haka ki wuce cikin gida ha ga wata da ni za ki rubuta tsaba ido za ta ce mu wa'azi Allah ya ce annabi ya ce ai na san da haka wannan matar bakar munafikan mutuciyar in ba mutuwa za ta yi wallahi sai na zuba ruwa a kas na sha na yi farin ciki na yi murna da mutuwarta ke wata ke mai kaunar ce ko ke ma za mu zuba da ke wallahi za mu zuba da ke bari shigo cikin gidan ki ga inda za mu yi da ke Dole mana rawa a nan. To. Sannu Ladidi.
Ladidi, na mu ki ji tsoron Allah. Ladidi, kada ki manta da abin da mahaifinki ya gaya miki, wato addu'a. Insha Allah ba zan manta ba. Kuma Ladidi, kar ki yadda, kar ki kuskura ko da wasa ki sa hannu a cikin wannan takardar. Bari mana mama, ni ba na son ji irin waɗannan maganganu suna fitowa daga cikin bakin ki. Daga haka ne fa babu na mai irin wannan nasiha ya zo ya mutu, mama ba na son ƙarar sai ki a nan gaba. Shi ne sai iyaye suna yi wa 'ya'yansu kowane lokaci. In Allah da zan sa shi, zan tashi insha Allah. Kawai dai kiman addu'a kuma ki kula da kanki. Allah ya haɗa ki da mutane na alkhairi. Amin mama. Allah miki albarka. Amin mama. Ba ki lafiya. Bari in je gurin sojan ɗin samu mana abin taɓawa. Ladidi, ya ke ina miki magana kina tafiya ne, bai kamata ki dinga yi min irin wannan. Menene matsala? Kai da Allah ni gafara mu. Ka fikira yana nufa yanzu fa ina da kuɗi fa. Ni akwai abin da ke damu. To me ke damin ki? In dai matsalar kuɗi ce da na ga miki akwai kuɗi. Kin gani karɓi ki wani abin da so. Ni ne zan yi da kuɗin ka? An gaya maka ina da buƙatar kuɗin ka ne? Me yasa kike haka? Ke tafi mu kwallatar raina ba. Ina fa nake sosai Ladidi ba a haka. Yawa karɓi kin ji. Ba komai. Ki karɓa ki abin da kike so da kuɗin. Ba na so. Ba kya so? Ga Allah ni kan ce ki dani. Ya kike mun haka ne? Wannan ina jin gayan nan ne yake hure mata kunni. Duk yanda aka yi wallahi. Amma nan ne nufin da amma ga ta mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu baiwa Allah. Yawa. Da Allah baiwa Allah tambaya nake. Allah ya sa na sani. Yawa gidan su wata yarinya da ni. A ina nake jin wannan suna? Yawwa dan Allah tun dan wallahi na dade ina ne. Gaskiya ban sani ba. Ban sani. Kike nagode. Ha? Ladidi? Kawai za ka zo ka tambaye ni wata yarinya Ladidi? To na sani ba zan faɗa ba. Zan kira ta kai ne ta ki daga wayar kuma a garin ma gaba ɗaya ban ganta ba. Kiran duniya ne mata ta ki daga wayar nan. To kwantar da hankalinka
na wajena. Ai mace ce tunda dai Allah ya taimake mu bata ci kuɗin mu ba, ko ba haka ba, haka mu ba, to raba ita. Yanzu me abin yi? Mu sai mu nemi abu na gaba. Shikenan. Yawwa. Shikenan. Yawwa mu je. Gurin ka fa da za nan amma tunda mun haɗa ai an gama. To ki Ladi, gidan ku zan je ina zaki haka? Ki san alƙawarin je in gaida umma. Wallahi jikin umma yayi tsanani, shi ne na fito neman taimako. Wa iyaz billahi. Ko dai laulayi ne? Kai wannan ya wuce laulayi. Ina tunanin bakin cikin zakawo ne ya taba ta. Mu gashi bin da kuɗi wallahi. Da na taimaka miki. Me ya faru na kina ta waye? Shikenan zan so. Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mama? Mama? Mama ki tashi, an samu abin sawa bakin salatin. Mama? Mama ki tashi. Mama? Mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! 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 Shike da na shiga uku na lalata. Yamar. Mama ki tashi, mama. Bayan Rasulullahi, mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Inna lillahi. Assalamu alaikum. Ke? Me faru? Wa iyaz billahi. Duba ta gani, mama ta mutu. Dena kuka isa. Bari zan kira mana irin dawo. Kiji? Dena kuka isa. Mama ne ma aka saki ma. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Waza ne? Waza naka ne. To ga nan. Dan halatta ka ki ambato kaman ka san ina son ganin ka. Gwaza baban makani kakan doya. Gaskiya ne. Abin da ya faru a garin ne wallahi jikina kwana biyu kaman zazzabi nake. Rasuwar mutuwan matan nan ne. Rasuwar matan nan da matan nan da aka rasu wallahi na yi mummunan takaici akan rasuwarta saboda kaunar da take nuna mu akan na aure ta. Ta yi min alƙawari na mata kuma ka san abubuwan nan. Lafiya su zaɓi wato shiri na ya kai. Ai shirin gaba ɗaya ya rushe shirin da mu gaba da. Kuma ta nan za mu dafe amma tun da ban dafe ta ɓangaren ta ba shi zan dafe. Ko ba gane ba? Na fahimta. Ba an ce ba a wawa dan bushewa wallahi ni ha bushe zan kwai. Ai na san. Kai ka san ni. Gaskiya ne. Kuma ka san ni waye. Gaskiya ne. Saboda haka lagonsa zan kama. To ai mu kwashe komai mu rike da ni da kai. Gaskiya ne. Ai kashin da maburin garin zan. Gaskiya ne. To ai shirin ka ya fi nasa. Gwaza gwaza. Aka ce shirin zaune ya fi da tsaye. Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma ɗauka. Wato na zo ne da takardun ne wanda na samo su na
dangane da wannan bakan munafukar da Allah ya kaburanta ta mutu kuma ne farin ciki haka to shi ne samu sirrin wannan takaddun na samu su nake son a canja sunana da sunan Lafidi ranka Oi Ladidi. Ya na ganka haka cikin ke faruwa haka. Me faruwa ne ki yi haƙuri. Ki haƙuri don Allah. Sun dake ta sun huta. Sun kashe ta. Ba ya gaya miki. Nan ba su je kokarin fata ku ba da sha ba fa Allah ya kare ta to yanzu kuma gashi da sun kashe ta. Ma bata sha ba ko? Ai bata sha ba. Wannan da mutuwa ne ta Allah ne. Lokacin ta ne yayi. Komai damuwanki ki tura wa Allah. Kin ga ki haƙuri. Ki yi haƙuri. Yanzu ma malam ne ya turo. Yace ki tattara ki ina kin tafi. Barki damu. San rike ki tamkar yadda na haifa a ciki. Duk damuwanki ki miƙa wa Allah mu duka ki sarki. Ita ma lokacin ta ne yayi. Allah ya cikanta. Farta mata ki yi haƙuri. Ki tattara kayanki. Zan zo in tafi da ki. Ya ƙara kokari. Idan mun gode Allah, Allah sarki Allah ya ji ɗanta. Na ji ana ta magana mana idan ya hana aikin makoki. Allah ya hana. Kin san ma nan mama na baba haka ya hana. Kin ji shi ma wannan ya riga ya hana. To shi ne sai ke. Kin san me zai masa zanto da zama. Ce anan ma yana cika filanta na kuma na koma gidansa. To ko zaki to? Ai ba yanda zaki. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri. Su ne iyayenki fa a yanzu bayan da zaki da su. Wanda zaki yi da addu'a in Allah ya yarda Allah zai ka miki mafita kin ji ko? Tunda ki rike Allah Allah zai isa miki da komai kin ji ko? Ya isa ki haƙuri ya isa wallahi ta sheka kawo kalata mun yare da ballo mun huta da kwai ai da naji mutuwan nan daɗin da naji ba saboda yanzu ne za mu sakata wala more kuma
kuma ita mun dinga uzura wa rayuwar ta kenan. To kaga wancan gidan dole ne mu sai shi ka dawo gidanmu da zama tun da wancan gidan ba gidan uban kai ya shiga cikin magana ce ba yana cikin kuma ba ma haka ba wani zance nake so gaya ma mun gawo magana da shi komai da komai ya faɗi ko nawa ne za a bashi mun gama da shi zai kawo mana zababurawa daga cikin birni domin su danga ba mu kariya musamman ni da kai yayi saboda wannan wanda ya shigo rayuwar Ladidi ba karamin karfi bane da shi. Na san ba za ka bada ni ba nawa shi yasa na je muka gama magana da gurgu. Kana nufin wajen hannu? Yawwa to yanzu zai tattaro mana kansu. Ina jin cikin dare za su shigo. To an gama kawai ka ce masu shigo kawai. Na gama gaya masu. Gari namu ne ba na wani ba kawai su shigo. Haka ne muka da shi yawwa ko nawa ne za mu ba shi yasa dama na ce na san dai dama zo wani na gaya ma ba za ka musa ba amma dai na ce kadan na zo din da me ne wani maganar mu mun ga magana ka san fa kadamin da muke ciki fa yanzu kenan mun ga magana da shi kawai sun da yake bukata a bashi a basu su shigo kawai su kawo mana mun gama da su mun gama ji abin da na gaya miki ki fita daga wannan gidan tun da kin ki koma gidanmu wancan gidan kuma ta da ke a wajen nan na gaya miki dan ki zai baki na gin asi na gaya miki Lafiya da kike kuka a bakin kofar gida? Kuma gidan ba kowa a cikin shi ya sai da wannan ta. Ya sa wani tsohon birin ya kore ki? Wallahi ina idan za a ji. Ba mu zuwa ne na kawo miki abinci. Amma ki haƙuri kin ji? Mu tafi gidan mu je mu kwana. In ya so gobe da safe sai a sanya da za a yi ko? Ya su mutane sun guda ko je gumi su. Da na ma an yi ƙwarbai bare dare. Kashin ta ma ka tambaya ce bai sani. Ana ganin haƙura kawai zan haɗe ido da ke. yawwa kaga gida ko? na ga gida. Yayi ma? Na ga gida. Yayi ma? Gida yayi. Yawwa haka nake so. To ina mu kullum? Kulli ni zan baka. Kaga shi shine nan gaba daya. To wannan fa wannan ba ruwan ka ta gida ko ta zauna ko ta fita ya rage nata ba ku ba zo mu tafi
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum. Assalamu alaikum. Wai mene wai? An ji ne kamar wannan mahaukacin. Wannan mahaukaci ne ce fa nake ta sallama fa. Ake san wallahi a rikice nake. Ya dai abin duniya ya dame ni. Wallahi sai ne nake ji kamar karan mahaukacin nan. Sama ta rana tashi a firgice. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Wai na wannan saurayin naki da ya miki maganin dogo. Ya sharbuwan gaishe. Rabon da in gaishe har na manta. Ko yana tunanin ni gobe. Ko aiko na ga shi zai miki maganin dogo don na ga yana da ƙarfi. Gaskiya ne. Dama zuwa ne na ga kin koma gidan kawo da zama. Ai dole in bar gidan nan. Da sun kawo dan yaya gidan nan. Ya za in zauna. Ai ba zai yi ba. Barin tashi da tafiya. Me faru? Mahaukaci kuma. Ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Mahaukaci! Mahaukaci! Ina waje. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya tafi. Ya tafi. Bari in tafi. Ya anjima. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina gida. Waye ne? Assalamu alaikum. Waye ne? Wallahi ni ne. Assalamu alaikum. Allah ladi. Ladi? Babu ladi da gidan. Yi mana. Ladi da wanda baban ta yi mutu. Malam, babu wata ladida a gidan nan. Kuma gidan nan da kake gani ni ne yanzu a ciki. Haya nake yi. Haya. Da haka abin da nake so da kai. Kai gaggawa barin kofar gidan nan kada in maka ihu na barahau. Domin yanzu duniyan nan ba gaskiya ta cika ba. Waka.
Hello, ya haka yi? Yawwa, dogo? Ni ne. Ai, wani ne yanzu ya zo yake tambaya ta Ladidi. Ba yake? Wani ɗan farfara haka, gajeri. Shi ne. Ka bar masa. Ne? To ba magana ba komai bari ka gani. Wane ne? Mutumin ne. Yau za a gama da shi. Allah ya sa a farmas. Hello? Ai na kai shi kasa. Ka gama da shi. Ba sa'a. Yafar masan ne koya ake ciki ba nasara. Ka gama da shi. Amma ba sa'a ba. Da malam zan ci. Ni ma ai da sojan zan ci sai na kuma zan ci malam soja sai kuma naga cewa ban kamata ma in ce wai soja. To na zo ne maka murna ka sani. In taya ka bakar murna ba fara ba saboda kun kashe mama kun huta. Kai ko soja ina mai tambaye ka. Wane ne ya gaya ma wannan maganar? Duniyan nan sun san kun kashe ta. Kuma ni na san kai ka kashe ta saboda kuna ba ta magani dan ta sha ta. Kai da wannan shashashan dan naka ba gidaje. Ka cinye mata gonaki, ka cinye mata raguma, ka cinye mata shanu, gona nawa ka karba a gurin, gona 18 ka karba a hannu. Kun dame ta, kun gona musu, da ita da ita ko hana tsawa gaban hantsi. Saboda haka ka san da sanin na san abin da kake ciki. Saboda haka sai ka jingina da addini ka wani rauni na karya to
saboda haka kuma kai da kaji an faɗa ma gaskiya sai ka hau ka je ka kama borin kurya na ƙarya. To na gaya maka na san abun da kake ciki kuma ka san da sani tun da ka zauna ka kashe ta kana zaman za ka zauna lafiya kai da zaman lafiya har abada. Ai kuwa ni na samu zaman lafiya saboda ni na rike bisa amana bisa gaskiya kuma kai kuwa baka zake ta akan amana ba akan gaskiya ba ƙarya kake yi. Mutumin da kace amana ta kai kashe ta da ciwon zuciya ka sa magani ka bata ta mutu. Da kai da ɗanka kun danne mata haƙƙi kun hana ta sakewa kun sa ta ciwon zuciya da hawa jini kun kashe ta. Kai yanzu kai kana da bakin magana kai irin zalunta tati da kai da cutar tati da zaka yi kai muna ta gurmaya akan haƙƙinta da ake kai yaudare ta ka cuce ta ka cinye gonaki na ka cinye musu. Na san da zama ta wuce ta gobe. Wallahi har yanzu tunanin yarinya da hannu take ciki nake. To na riga na faɗa maka ka je gidansu mana. Sai na je gidan nasu. Sai ya samu wani mutum a gidan ma har ya farmake. Haka? Wallahi wai aka yi sanni ma? Gaskiya ne madu. Ba ku haru ne tsoruwa ce. Sun wake a faɗa. Mutanen gona ka yi ta haƙuri. Na kiyaye. Ni dai na riga da na faɗa maka. San ta kake yi. Ki Allah ga miki ba magana so ne. Tausayi ne ko? Tausayi ne. Miki magana ta shi kina magana wani so ba so bane tausayi da shi sai yayi a haka. Tausayin ma wata ran yana koma su. Salamu alaikum. Yawwa, aminu alaikum assalam. Bismillahir rahmanir rahim. Ba aka. Yawwa. Barka da. Barka da. Ya fama da jama'a ta Allah ya taimaka. Yawwa. Wato malam wata matsala ce ta kawo ni. Wata yarinya ce. Nake buƙatar ya zama cewar a ɗore bakinta akan dukiyoyin da ya zama mahaifinta ya mutu ya danka min nake so danne su ya zama cewa sam ba za ta iya magana akan wannan al'amari ba. Idan na fahimce ka kana so dai kawai sai yadda kai a rufe bakinta. Kwarai kuwa. To dan ba ni minti ɗaya. To malam. Ka iya kaɗan. Na'am. Ban sani ba ko za ka iya dan gaba ɗaya dai turnuku ne na ga hayaƙi gaba ɗaya a gidan taranka ya turnike. Na'am. Ita kuma gidan takwas ɗinta akwai duhu amma wannan zan baje ta. Amma sai dai kaɗan yi haƙuri kaɗan akwai abubuwa masu ɗan tsauri ko za ka iya? In Allah da in na ji su albarka annabi zan iya. To. Da farko za ka iya tsarkin kashi da turare? Wannan malam abu ne mai sauƙi zan iya. Za ka nemo fitsarin bebiyar akuya. To ni dai da turaren dai tsarkin zan iya amma na wannan bebiyar akuya ne ba zan iya ba. To dubban su ne zan iya maka komai ma a ciki zan baje. To yawwa malam bayan wannan kuma akwai wasu takardu wanda ya zama to duk abin da mahaifinta zai siya sunan ta ke sawa nake son wannan takardun ya zama to cewar ta sassa hannu akan su
ne maka aiki in dai kaga ka ƙara magana kai ba ma ita ba in dai nayi kaga magana ta tashi duniya ta tashi duniyar ta tashi. Na gode malam, na gode. Sai yanda kai wannan ba takardu ta sa hannu ba ko wani abu komai ma an ƙare ba ka mallaki komai amma fa ka sani 500. Allah malam. Ka san da ita 500. Na san da ita. Don Allah malam a taimaka mu yadda ya kamata. Alhamdulillah. Sai ka ji. Assalamu alaikum. Kun mata? Jimala. Allah na haka shike. Allah ina tambaya. To, muka bai ka Allah sa na sani mallam. Wa kuke sun gidan so ta yarinya Ladidi? Ina jifa yaron dogo ne ba. So suke su kama ni. Menene haka? Ina jin wannan yarinya ta sani. Me yake faruwa? Ni zai yi menene? Ina idan wani ne a can wajen. Yake tambaya ta ina gidan su Ladidi. Ni kuma bai gudu shi ba. Shi ya gudu. Zai wuce ko wannan dogo ne. Wani kuma? Shi wanda kwaɗa shi ya kamanninsa yake. Dogo ne, fari ne. Kuma ɗan kakkausa da shi. Yana da tsayi kaɗan. Shi ne wa? Shi ne! Ina ba ta fiye su wallahi ne. Ya tafi. Ya kuwa ya tafiyarsa. Kin ji sanninki, 'yar malam, 'yar malam. kuma ana bira ba na san haka ba. Neman raina kake ko? Neman raina kake ko? Neman raina kake
ka ji ba Dalawa Allah ko ka san wata yarinya Ladidi? Ka ɗauke ta inda ka ganta. Alawa. Ka san wata yarinya Ladidi? Ɗauke dan daga nan. Allah ba ka gudu kewa. Assalamu alaikum. Dala, ko ka san wata yarinya Ladidi? Ɗauke ta inda ka ganta. Alaikum. Sala, tambaya nake. Ko ka san wata yarinya Ladidi? Ka ɗauke ta inda ka ganta. Nawa irin mutane ne haka? Tambaya amsa ɗaya, su kowanne tambaya amsa iri ɗaya.
yana kun dawo haka ina yake? Da jira gayan nan fa shege ne. Ashe kai ba shege bane kenan na dauko ka. Da ba za ka iya ba. Ba na san irin wannan aiki ba muka sa kuma biya kuma kun kasa. Sai mai gida. Wallahi ya gudu ne mai gida wallahi. Shi ba za ka iya ba kenan. Wallahi wani duka domin a makamakin nan na Allah na dauka taɓarya ya buga min. Gane ka dauka taɓarya duka ma kai ba za ka iya ba ka zo? Me haka ban gane abin da kuke gaya mu ba. Mai gida ina ga mutumin nan fa aljani ne dan wani duka dai mun da kafa. To. Wace da na san kai ba aljani bane da ba za ka kokan ka kauye ba ka ci abinci ka samu kuɗi ko ka kasa aiki ba da sata. Mai gida wallahi a gindin wata ya jawo kara kaina ban ma an kai da shi ba a shi yana son bishiya. Ka je ka bugan ka jikin bishiya kuma ka da kana ga mu wani ya buga ma ba ma san irin wannan ka ku kare mana irin wannan na ga ya dogon ba za ku iya bani san dauki mataki kai aikin banza aikin hufi ma kwatan banza ta ko ina na wallahi ya san wani haɗu da gayan nan wallahi yana wasa da mu Allah ya mu shi kuma ya zo yana ta magana ni can gado kafa yana gurgun maje ko ya je da kansa ya gani da kansa ko me take cikin aikin ko ba bacci nake wani yau ga shi nan ma ya to lamarin mutanen nan akwai ban mamaki. To ya aka yi? Wallahi yara suka tara. Yara? Duk wanda ya zo neman Ladi suka masa. To a kai da su? Wallahi umma dabara ne musu kawai. Ne musu wayo dubi su ɗaya bayan ɗaya na mamaki su kawai. Kai daidai abin da kai yayi kyau. Ko amala. Kar ka sa salwata mun da yaro. Haka ake yi? Ya ka daure ƙarya gindi. Ai wanda kike ganin shi ba abin da zai same shi. Insha Allah. Ba kina mishi addu'a ba? Addu'a ki ai za ta bi shi. Ba abin da zai same shi. Haka ne. Yawwa. Amma fa duk da haka a kiyaye. Karki da mu ba komai. Ba abin da zai same shi. Allah ya tsare. Dan samu ruwa insha Allah. To. Lafiya lau, lafiya lau.